Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka, tashar mu mai suna HDH Hausa TV, wadda za mu dinga kawo muku al'amuran da suka shafi Hausa da Hausawa bakin gwargwado insha Allahu. To yau kuma za mu kawo muku bayani ne a takaice game da wasilla. Wancan bidiyon mun yi muku bayani daidai bakin gwargwado a game da haruffa wato baƙaƙe. Yanzu kuma za mu kawo muku bakin gwargwado akan wasila, wasilan da ake amfani da shi a cikin daidaitacciyar Hausa, ko kuma ce wasilan da ake amfani da su a cikin daidaitacciyar Hausa, wanda ka'ida ta yadda a rubutu da karatu da su. Wannan kenan. Wannan harafin shine wannan wasalin shine wasalin a, wannan wasalin shine wasalin a. Yawwa, kuma kamar yadda ne muku bayani wancan karan, wasilan nan guda 14 ne. Akwai dogayen, akwai tilan wasali, akwai kuma tagon wasali, wato wasalin da ake gwamawa biyu su ake cewa tagon wasali. Tilan wasali kuma kowa ya san abin da ake cewa tilo, wato guda ɗaya. Wannan kenan. So wayannan suna cikin tilan wasali, ga su guda 10. Su ma an raba su biyu, akwai dogaye akwai gajerun wasilla a cikin tilan wasali. Wayannan guda 10 su ne tilan wasali. Wannan wasalin na sama su ne gajerun wasilla, gajerun tilan wasilla kenan, ga su nan guda 5 a sama. Wa'annan kuma da suke bi musu su ne dogayen tilan wasali, dogayen tilan wasali. Nan gaba insha Allahu za mu kawo muku su a cikin kalmomi yadda ake rubutu da su, ko kuma mu furta muku kalmomin da suke daukar tilan wasali, dogon wasali da gajeren wasali, duk za mu kawo muku. To wannan wato yadda ake furta shi shine a, wasalin a kenan. Wannan kuma shine wasalin u, wasalin u. Wannan wasalin shine wasalin i, wannan wasalin shine wasalin i. Wannan kuma wasalin shine wasalin o. Wannan wasalin shine wasalin a. Yanda suke kuma a matsayin dogayen wasilla, wato kalmar da ake dan ja a ce a, to wannan wasalin ne a madadin a wajen. Wanda ake cewa u, wannan wasalin ne a wajen. Wanda ake cewa i, wannan wasalin ne a wurin guda biyu. Wanda ake cewa o, wannan wasalin ne a wurin. Za mu kawo muku kalmomin da suke ɗaukar wa'annan wasalin insha Allahu. Wannan kuma wasalin shine a, maimakon wannan a ce a, to wannan shine a wasalin kenan. Wa'annan kuma su ne tagon wasila guda 4, tagwayen wasila guda 4. In aka lura za a ga cewar ba kamar wa'annan suke ba. Wa'annan wato ɗayan ɗan uwan ɗayan ne, iri ɗaya ne in an lura. Wa'annan kuma da suke tagwai za a ga cewar ba iri ɗaya ba ne, kowanne wani ne daban da ɗan uwansa, amma dai ga su biyu. Wannan wasalin shi ake cewa au, au. Wannan kuma shi ake cewa ai, ai. Za a gansu a cikin kalmomi nan gaba insha Allah, duk za mu kawo muku a hankali. Wannan kuma wasalin shi ake cewa iu, iu. Wannan kenan. Wannan kuma wasalin shi ake cewa ui, ui. Wancan wasalin kenan, gashi shi ake cewa ui. Za a ga cewar na farko ya sha bamban da ɗan uwansa na biyu, na farko ya sha bamban da ɗan uwansa na biyu. Wa'annan su ne tagon wasali. Abinda ake la'akari da shi a cikin wasali, wato lokacin furucin wasali, ana la'akari da abu biyu ne. Ana la'akari da matsayin harshe, ana la'akari da matsayin labba. Wato harshe shine wanda ifi ɗagawa wajen furta wasali. Zai iya harshe yakan iya kasancewa a sama, wato ya ɗaga ya taɓi sama, ya taɓi rufin baki kenan.
kuma harshe yakan iya tsayawa a tsakiya, shi ba a sama ba shi ba a ƙasa ba, kuma harshe yakan iya kasancewa a shimfiɗa a cikin baki, wato a shimfiɗa a ƙasa a cikin baki a wajen furta wa'annan wasilan. Shi kuma leɓe yakan iya kasancewa a matsayin kewayayye a wajen furta wasali, kuma yakan iya bajewa a wajen furucin wasali, kuma yakan iya zama dan ba ruwanmu a wajen furucin wasali. A biyo mu a bidiyo na gaba insha Allah, duk za mu nuna muku yadda wannan za ta kasance a wajen furucin wasali, wato za mu ɗauki wasilan nan ɗaiɗai da ɗaiɗai mu nuna muku su yadda suke fitowa a cikin kalma, yadda leɓen zai iya kewayewa ko kuma ya baje ko kuma ya zama dan ba ruwanmu, wato shi ba a baje ba shi ba a kewaye ba. Wannan kenan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kar a manta da yi mana subscribing da mana liking idan bidiyon nan ya burge ku. A dinga taba mana ƙararrawar sanarwa yanda da mun ɗora wani bidiyon na gaba insha Allah sai a sanar da ku ba tare da wata wahala ba. Allah ya mana taimako. Mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.